ku tafi auta ku tafi auta ku tutturo min kayo yaran nan. Ranka ya daɗe, kakar wani ba alhamdulillah an samu amfani. Na ga garin nan na duniya da yara shi da aske ke wai nan malliman ne. Malliman yana ta ana mai su suka gaskiya bana an samu amfani nan ke. Gaskiya bana an samu amfani. Garin nan namu na duniyar yara ai shi ci gaba ke da aske mu da fatan Allah ba mu zaman lafiya. Amin sun ba a wurin ranka ya daɗe, amin sun ba a wurin ranka ya daɗe. Abin da yake faruwa a duniyar yara, kowane layi ka bi sai ka haɗu da mahaukata, ko mahaukatan masu rasa abin da aka taimaka kana ruwa. Subhanallah. Da suke Subhanallah mai gari kalau. da suke gari kalau gari lafiya abin da ka musu na da shi Ba abin da aka musu. Ba abin da ba aka ni musu. ba ko kada suke taba kowa ka sa ayo kuwa ba Ai ya mata a ga mai kama. akwai abin da kike faɗa mai suka na aka kira ka To, ina jin ka mai gari. a lokacin da malam Babangida ya zo garin nan namu ya faɗa min wata magana Ina jin ka ranka ya dade. ya faɗa min cewa bayan ya bar garin namu na duniyar yara akwai wasu mutanen da su suna yau a gari suna faɗa wata maganganu ya ce kira suke a taɓa su ko kuma akwai ɗaya a cikin su ni kuma a matsayin na sarki na gagara gari a cikin rayin sani mutanen garin sun dake ɗaya ya ce wani mutanen shiɗanu ne ba za mu iya tare su ba ko kuma mu yaƙe su dole an tafi neman sa mutanen fadar na an kai su in saura kai ne ka ga ɗayan ne kama da ka tafi nan ka je ka nemi nan malamin nan ga shi mana shi a baka wani duk wanda zai tafi neman shi a bashi wannan ya sa a hannunsa To, shi kenan mai gari. An gama. da Allah dage a nemo shi Don Allah da za a nemo shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni sunana Babangida HBB, Darakta, Cameraman, Edita na cikin wannan bidiyo naku mai suna Duniyar Yara. Muna gayyatar ɗan uwa duk mai buƙatar a yi mar bidiyo na waƙarsa wacce ya yi ya tuntuɓe mu a nombar wayarmu. Duk mai buƙatar shiga ƙungiyarmu a buɗe take, shi ma ya neme mu a nombar wayarmu. Bisalam, she mun ji ku daga naku Babangida HBB.